yana tambaya ne kan wanda ya mutu cikin abubuwan da ya bari na kayan gadansa akwai lambu da kayan marmari da kayan itatuwa da kun san cewa duk wanda ya shuka wata shuka wani annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a bar shi lada kan wannan to sai yake tambaya cewa to shi wannan ya rasu cikin kayan gado da ya bari akwai lambu wanda ƴaƴansa suka gada to zai ci gaba da samun ladan abin da ake ci a cikin wannan itatuwa kayan marmari da suke ciki ita sadaka jariya shine abin da wato waƙafi wanda yake gudana shine abin da ka ɗauka ka ce gashi wannan waƙafi ne ba za a sayar da shi ba ba za a gaje shi ba ba za a sayar da shi ba za a kyautarsa ba wannan shine abin da ake kira sadaka jariya abin da ka bayar babu gado ba za a gaje shi ba ba za a sayar da shi ba ba za a yi kyautarsa ba to tun daga nan za ka ga ansarka ta fito tun da kaga shi wannan an gaje shi yayin da aka gaje shi mamaci yayin da ya rasu dukiyar da ya bari duka ta zama ta magada in banda abin da ya wasiya da shi wanda bai wuce zai wuce kai ya wuce sulusi sai abin da yake bashi ne a kansa da za a biya masa sai kuma abin da za a yi masa sutura da shi waɗannan su kaɗai ne ake cirewa daga cikin tarika sauran kuma duka sun zama mallakar magada nasu ne abinda duk suka yi da shi su za su samu ladan kai ya riga ya fita daga naka yanzu ya zama nasu saboda haka lokacin da suka gaje wannan gidan gona to nasu ne kai ba naka bane a lokacin da kake da rai naka ne abinda duk aka samu a ciki aka ce abin daga ciki ya zama sadaka gare ka amma lokacin da ka musu baka sallama shi waƙafi ba to ya koma na magadanka saboda ka ba maganar kuma a taiwayenka da lada to aka baka su kuma za ba su saboda haka nasu ne in kana son ka samu ladan ya ci gaba da dorewa to kai waƙafinsa ka ce gashi nan fi sabilillahi la yuras wa la yuba'u wa la yuhab ba za a gaje shi ba ba za a sayar da shi ba za a kuma ba da shi kyauta ba